Daga nasu bangare, Prime Minister shugaban gwamnatin kasar nan Ali Muhammad Lamin Zain ya gana da kungiyoyi daban-daban na farar hula, kungiyoyin 'yan kasuwa, malamai da dukkan sauran kungiyoyin al'umma na kasar nan. Ya tattauna da su akan halin da kasar Niger ke ciki, musamman irin yadda al'amura ke tafiya a halin yanzu. Ga dai karin bayanin da shi kanshi Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain ya yi a wajen wannan taro. Dalilin taron mu na yau shine mu ba ku sanarwa yaya muke ciki da ECOWAS, wannan kungiya ta Afirka ta yamma wadda kasanmu take ciki tare da kasashe guda 14. Tun da wannan juyin mulki ya samu, sun haddaba mu takunkumi wanda ba a taɓa ganin inda aka sashi a cikin kasashen duniya, har ya kai inda abincin da za a ci da maganin da za a sha, daidai ga wutar da za a sha a yi aiki a cikin likita ko 'yan kasuwa su bar abubuwansu a cikin firji, duk wanda suka zo suka katse su. To sharaɗi guda 3 ne suka ɗora mana. Na farko shine mu bayyana yardanmu a zamna a tattauna da a samu sulhu. Sai ya zamanto sulhu nan tun da wuri ma shugaban kasa ya ce tilasta ne a zamna, tun da shi sulhu abu ne na alkhairi, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cikin Qur'ani sabbi. A bisa wannan sharadi na fari, kowa ya ga zawar shi wanda aka wakilta tsohon shugaban kasa na Najeriya da sarkin musulmi na Sokoto da shi shugaban wannan kungiya ta ECOWAS da ake cewa sai yau sun zo mun tattauna da su. Malaman Nigeria duk wanda suke kowa ya san su a duniya, duk ɗariƙoƙi da sauransu ba su taɓa haɗuwa da kansu suka gaya mana a ce wannan ɗan izala ne ko ɗan tijaniya ko ɗan ƙadiriya, a ce sun haɗu dalilin Niger suka haɗa kansu suka zo suka samu malamanmu a nan gaba ɗayansu suka zo aka zamna aka tattauna da su. Bayan malaman Najeriya, sarakan Najeriya suka haɗu su ma suka kawo goyon bayansu, masu hannu da shuni na Nigeria, hatta sojinansu. Aka tsallako aka zo ƙasanmu, sarakanmu, kowa ya ga sarki inda ya rika zuwa wurin tsahin shugaban ƙasa a nan, gidan Mamman Usman da gidan Sani Jumbo da duk sauran da suke suna ya je da kanshi, mun gani kuma duk koma kuɗi ba mun gan ku kuna yi, kuna nema a nemi sulhu. Kenan sulhu wannan sharaɗin na fari mun cika shi. Sharaɗi na biyu shine idan suka zo a ba su hanya za su je su ga tsohon shugaban ƙasa. Kuna tunewa ita wannan ƙasa ta Faranshi ita ce kaworin watsa labaran su suka rika cewa yana cikin rami, bai shi da lafiya, ana muzanta mishi. Shikenan sai shugaba da muka gaya masa muka ce to ya cancanta wannan mutane in sun zo, tun da sharaɗi ne a ba su hanya su je su ga inda yake ciki. Kuma kowa ya gani a radio mai fito, ni ne ma da raka su muka je muka same shi a cikin gida wanda ni na san da gidan nasa, ta na saba zuwa shi don ina aiki da marigayi ta shirma. Kuma abu biyu suka tambaye shi, ko sun ce tambaya ɗaya suka mishi, menene wani hali yake ciki. Bai da lafiya, ya ce lafiyar shi. Kana buƙatar wani abu, ya ce abu biyu yake buƙata. Na farko a dawo da wuta da aka cire a gidan da yake ciki. Na biyu akwai yaransa wanda suke tare da mai ɗakin shi, ya ce yaransa yana so a bar shi ya tafi, ko da yake can tashin fari shi ne ma ya ce a bar shi da iyalin shi, amma wannan sa'in yana tambaya a bar yaransa ya tafi. Dalilin da aka bari a gan shi saboda su waɗannan turawan sai suka rika ɗagawa, ana wulaƙantar da shi, an hana shi abinci, yana cikin tsanani, yana cikin ƙuntici. To kuma kowa ya san ba haka bane ba. An muka gaya masu mu da kanmu, Jori Hamani Allah ji kansa shekara 13 a ɗaure a Damagaram.
muna yara zuwa makaranta hanyar inda aka tsare shi ma bayan mai yarda ya je can. Ba a taɓa ji ba faransa ta ce a sake shi, ko sai da yawo ta ce ana so a san me yake ciki, ba wanda ya dace. Sai da lokacin sake shi da Allah ya kawo aka saka shi, a lokacin wa'adin tahiyar shekara ya zo ya tafi. Lokacin da aka yi juyin mulki na Muhammad Usman, kowa ya gani bandubiya aka kai shi, ya samu kwanaki a can a daure, ba a ji ba sai da yawo ko farashi ko wata ƙasa can daban sun ce suna son su san me ya same shi ya ake ciki, ba wanda ya taɓa nan ya musu. Bayan Muhammad Usman, General Bari Allah ji kasa, shi bai samu mafuta tun da kowa ya gani abin da ya same shi, Allah ji kanshi. Bayan General Bari sai Muhammadu Taja Allah ji kasa. Na ce musu mu kanmu muna tsakar taro na ministoci, aka zo aka tarke mu, ba ma shi Taja ba, mu kanmu bayan da ba a yi mu da mu, muna gidan sojina wata ɗaya, kurkuku sati, ɗarin talala a cikin gidajenmu wajen wata 6 da wani abu. Ba a taɓa jin su sun ce waɗannan mutane a su baratana shi shugaban ƙasa wanda ya yi wajen wata 16 ko 17 a rufe a gidan kasu, kowa ya gani gidan kasu aka kai shi. ɗansa shi ma Allah shi kansa a can ya ɗauko malatin da ya kai shi lahara, yau kusan shekara guda yau da ya bar mu, shi ma a can gidan kasa. Wani ne ya ji an ce a ce a gami yake ciki, daga yake ciki. Amma duk da haka shi tsohon shugaban kasa ne wanda Ahmad Bazo, mun je mun ganshi yana cikin nan falai lafiyarsa, kai kan mu je nesa, mu yau abinda muke magudu turawan wanda neman mutuwar shi suke. Ku yi tunani, ku yi nazari, ku gani yana cikin wannan abu suke zancen su kawo hari, ba ka kawo hari wanda zai fita a ciki. To muna tuhumarsu da wannan abu. General Tumba ya ba ku labari abu ne, akwai hujjoji wanda suka gamsu sosai na nuna cewa akwai hannunsu dumu-dumu a cikin abin na rashin kwanciyar hankali a ƙasa. To wannan shine sharaɗi na biyu na cewa a bari a gansa, kenan sun gani su ga abin da yake ciki, shi da kanshi ya ce ga halin da yake ciki. Sharaɗi na uku shine a ba da misalin wa'adin da za a yi wannan gwamnati da rikon kwarya. Shi ne muka gaya musu kamar yadda shugaban ƙasa Janar Jami ya sanar a cikin wata sanarwa da ya bada na 'yan ƙasa, ya ce ba su zo ba da su zama, ba zo ba da mazaɓa. Za a yi rikon kwarya da lokacin da ba zai iya wuce ba shekara uku. Sai suka ɗauka ya ce zai yi shekara uku, kowa ya gani, har ya sa waɗannan malamai na Najeriya suka dawo don su samu tabbatar da cewa haka ɗin ne. To na farko nuna hanyar yarda da su, na biyu a bari su je su ga shugaban kasa, na uku tsohon shugaban kasa, na uku a ba da misalin lokacin da za a ɗauka na gwamnatin rikon kwarya. Kenan mun cika dukkan sharuɗan da aka ɗora mana. Suka ɗauki jirgi suka koma, muna jira a yi kiranmu a ce mana an ɗage wannan takunkumi. Sai muka sake samun wani sabon sharuɗa da aka ɗora, kai har ya kai inda muka mu abin muka gaji da shi, muka mai da hankali wurin yaƙi da wannan ta'addanci da ake kawo. Magana ta biyu ita ce da makwabtanmu mutanen Algeria sun kawo initiative, wato suka ce suna son a ba su hanyar da za su kawo taimako nasu na neman sulhu. Sai muka ce musu to akwai sharaɗi guda uku. Na farko, ku ne ƙasar ku ta hwari da kuka tashi kuka ce ku yarda ba a kawo ma Niger hari. Muna son ya zamanto
tabbatar ma da duniya lalle ku yarda da wannan ba a cikin takardar da za a yarda. Na biyu, kowa ya san irin gwagwarmaya da kuka yi na neman incin kan ƙasar. Muna so kamar yanzu mu da duk kowane ne da iyayenmu da yayinmu da iyanmu da ƙanninmu aka tashi da magabatanmu sarakanmu da malumanmu muka ce incin ƙasar muke so. Muna so ku kawo goyon baya a kusa. Kuma na uku, sharaɗi na uku shine muke so ya zamanto abin da ya shafi fatauci tsakanin ƙasashen biyu, saboda 'yan kasuwanmu suna son su samu hanya inda za a tunda benin sun rihe mana hanya, ko da yake can ƙasar togo mun samu inda za mu kewaya mu shigo ta burkina faso. Wannan zai ba da damar ba da amsa a malamin coci cewa lalle akwai matakai da aka dauka na kawo abinci. A bisa wannan tambaya shine lalle ci maka akwai hanyar da ake so, hanyar da ta shayi togo za a biyo ta burkina faso. Sojinan su ne za su tsare motocin wa'annan har Allah ya sa abincin ne ya shigo. Dan Allah ku ji ba ga gani, wai an rihe mana hanya dan ka ya shigo da kudin mun je mun saya muna so mu shigo, kuma sai a tura 'yan ta'addan nan hallo su tare motoci. Kudi ba ku gani wannan abu, wannan rishin adalci. Magana ta uku shine jakada na faransa. Ai kun gani abin da ya maka shi jakadan wannan da Allah ya kawo minista na harkokin waje, sai na ce to kai kiransa ka ce yazo za mu tattauna da shi, tunda muna son su mutanen wanda su san halin da muke ciki. Wai sai ya ki bashi amsa, sai ya ma baga takardar ministan nashi ya aika mishi message basa telefon. Na ce to ka sake aika mishi takarda a rubuce ya san lalle kai ne minista. Ya aika mishi, sai sake aiko hallo bai so ya mishi magana saboda inda ya dauka mu haramtattu ne ba sa magana da mu. Sai na ce to ka kara aika mishi takarda wannan sa'i ka ce mishi Prime Minister yana so ya zo mu tattauna, tun da su can masu gidan shi sun sa a yi kirana. Sai cewa ba zai zo ba saboda yana tsoro a kashe shi. To ni da kaina na je na same su, na ce wannan mutumin a ba shi kwana 5 bar kasan. Wannan rashin kuma ya tayi yawa. Shugaban kasa da su duka suka ba da goyon baya, suka ce ya fita ya tafi yasa. Kowa ya gani inda shugabansu ya fito ya ba bakere ya ce zai tafi ba kamar da gidan kwayansu. To wajen sati 2 muna tattaunawa da su, ko da yake ma shugaban yana cewa ba sa magana da mu, suna magana da kwarai da su har sun san musani bayan kwai tun 2008 lokacin da aka yi zancen uranium da Allah ji kansa da montaje. To kuma ya zama to sojinansu da suke cikin nan ba su namu, su ma aka yi zancen su bara mana kasa. To abin da ya tunzura su sai suka ga haɗin kan ƙasa, ɗayan ƙasa gaba ɗaya da taro na al'umma a wurin wannan ya ba su tsoro. Zai ba ku bayani a bisa yadda ake ciki. An ba da lokacin da za su tafi, suna son su ɗauki dogon lokaci a cikin kansu kan lokacin nan a yi juyin mulki ko tashin hankali ya shiga tsakaninmu, ko kuma su 'yan ta'adda su kawo hari, ko daga ciki 'yan horar hula su ce ba su yarda ba a biya ba albashi, hankali da ya tashi. To abinda muka gaya musu yau, ko an share mu nan gaba ɗaya, tunda kowa Allah ya sa mishi lokacin da zai yi rayuwa. In ikon ne Allah ya bada shi ya sa mishi wa'adi, kuma Allah kadai ya san menene zai faru a gobe. Ko da sun hudda mu yau gaba ɗaya sun kashe mu, 'yan ƙasar Niger kan mage ya waye, babu wanda zai yarda su kuma su ci gaba da abin da muka gaya musu. Muka ce musu yanzu mu masu tashi hankali su tattara kayan su tafiye su. Magana ta gaba ita ce tsakaninmu da Burkina Faso da Mali. Waɗannan ƙasashe 'yan uwanmu ne, maƙwabtanmu ne,
kuma ba yau ba ake tare, bayan da za a yi ku raba mu da su, bayan da ba su yi ba, kar ku tafi da su, kar ku je kaza. To muka yi sa hannu bisa takardar da in an taba mu za su kawo mu goyon baya, in an taba su za mu je kama musu. To wannan yake tunzura mutanen ECOWAS, suna gani a ƙarshe kenan mai yiwa ne wa abinda ba su so ya wakana. To ba abu bane ba kaɗai na tsaro, tunda akwai abin da ya shahi na cigaban kasashen, abin da ya shahi fatauci da abin da zai kyautata rayuwa ta al'umma, kuma wannan sai illa masha Allah insha Allah za mu ci gaba da su. Kuma mun ba da labarin jakadan kasashen waje, mun tattauna da su, mun gaggaya musu duka. Kun ji labari na wanda yake wakiltar taron ƙungiyar Turai, Union European, kowa ya ga ya zo na amshe shi, ya zo ya shiga biro na, mun tattauna da ce mushi ga abin da ake ciki, kuma ku yi kokari ku dawo, tunda abin da kuke zawa da shi na talakawa ne. Mun karbi da shi lamun lafiya. Kawai da safe sai muka ji sun aiko sanarwar cewa su da siyar da abin da ake mu haramtattu ne. Na ce to shi kenan, sai na mushi waya, na ce ina son in sani kai ne ka ba su, ka musu ƙarya kuma a sake tuhuman ai a talabijin ne ya ce wani ɗan jarida ya ce su sun rabu da faranshi kaza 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 da to shi kenan. Sai na sa aka rubuta takarda, na ce makwanan majo ka yi kiran shi ka gaya mai dama ya yi karamba na zuwa gidan wajen shi wancan jakadan na Turai na Faransa. Daga yau idan ya kare shi ma zan kuri shi a kasar. Ya yi kiran shi ya gaggaya shi. Wannan abu yana da ciwo. Wane ne zai je kasar Faransa ko kasar Turai ya je yi babakere da suke yi? Ba wanda yake iya haka. Kina kasar mu tilas mutane su a komo wannan kishin namu ya dawo. Tun kansa san ko menene muke da sarakai a kasashen mu, muke da malaman mu, kenan baya ta yadda za a biyar da su. To a takaice magana ta ƙarshe shine na su wannan 'yan ta'adda wanda ana ce musu jihadis. To jihadis ne kenan wai a sunan musulunci su zo su tarda ƙauye, su kashe mana sarakai, su kashe mana barumai, su kunna ma rumbu wuta, su tafi da bisashenmu, su hana yaranmu zuwa makaranta, kuma wai a sunan musulunci. Shek ya sani ne Allah ya ce innamal mu'minina ikhwatu, duk musulmi yan uwa ne. Inda suna aiki da wannan ba ta yadda za a yi su zo su ce za su zo su ɗauki abinci. Kuma magana da ya faɗi yanzu zai maimaita muku ta. Muna da takamaimai a hannu hujjojin da su turawan wa'annan su suke gaya musu a waya, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku waye za ku kashe, ga makamai da suka kawo musu, duk wannan akwai sa a ajiye. A ƙarshe shi ne wannan sanarwa ita ce kamar yadda shi General Chani ya tambaya mu shaida muku, haɗin kan wannan 'yan ƙasa ya zamanto an ya ƙara zama danko, ya zamanto yadda aka taho wannan a yi wannan tafiyar. Lokacin ya zo inda su waɗannan mutanen su za su rika zarwa cin rani ƙasanmu insha Allah. Arzikin da yake ƙasanmu a yadda masana suka gaya mana, dutse wannan na arziki na cikin ƙasa wanda ya yi komi muhimmanci a duniya guda 18. A ƙasar Niger akwai guda 13. Ruwa na cikin ƙarƙashin ƙasa, ƙasar wannan ta Doso daga Tano ta har zuwa Tenere, babu inda ya yi shi ruwa a cikin ƙasa. Wannan ma suna hangen shi. Wannan jihar wannan ta yamma, ƙarfi da yake cikin ƙasar nan ta sai ya kewayo har ya zo da aka kewaya wajen wannan. Akwai zinariya, akwai diamond, akwai gawayi, akwai iranium, akwai man fetur, akwai gas. Wallahi ba ta sanya ba ce. Allah ne ya kawo ya sa a cikin ƙarƙashin ƙasar mu wannan.
kuma kuka diba ma a bisa wannan karta ta kasashen afirka a tsakiyar wannan da muke ba banza ba Allah ya haka. Kuma kasar Niger tana cikin kasashen da Allah ya mana wata baiwa wadda kai ko shugabanninmu ba su taɓa shiga hanyar kowa. Shine na faɗi kwanaki a cikin turanci, tun daga jura hamani har zuwa ƙarshe babu wani wanda ya taɓa shiga ra'ayin wani. Kowa ya tashi in bai kawo goyon bayan shi abin da za a ci gaba, bai taɓa buɗe baki ya kawo wata magana. To ku ji ba su a nan guda uku wannan shugabannin wanda suke daga waje suke nema a kawo mu hari. Makwabtanmu na Benin ya yi zancen su, can Cote d'Ivoire da shi can na Senegal. Mene ne ya gama mu da mutanen Senegal? Shi gama mu da mutanen Cote d'Ivoire. Yan Benin su ma yan uwa ne ba, amma shugabannin kawai saboda bature ya ce ku yi kawai ku zo ba gayar ba mu da kasar mu ba mu shiga hanyar ku ba. Da Allah wani abu mutane ku duba, ba zancen siyasa a ciki, abu ne na kawai kasar mu ce Allah ya kawo mu ya samu a ciki. Allah ya mana mutane masu mutunci. To kawai dan dai wani lokaci ya zo an ɗan saki hanya, an zo sun shigo sun addabe mu, kuma yanzu lokacin tafiyar ku yayi shikenan. To wallahi ba za mu bari ba, insha Allah. Shi yasa a makarantunmu na yara wanda suke ciki muna nan muna aiki yadda za a yi a dawo da al'adodinmu a cikin makarantu. Yaranmu a dawo da su a koya musu yadda mu aka koya mana muna kankana, wanda aka bari ya zamanto duk abin da ya cancanta karatunmu wanda muka san shi na al'adodinmu da na addininmu a koya ma yaranmu su tashi da shi. Su ne manyan gobe. Kuma darajar magabatanmu shi ma yana ba su tsoro su ganku a cikin wannan zaman wannan, tun da su ba su san da wannan ba, ba su san ba tun kan a yi kakanninsu. Allah ya sa ya ba ku fusa'a da za ku gyara zaman yau. Da wace irin demokaradiyya ce ba ku sani ba. A ƙasan ice za a taru, sarki ne magana ba mai tara ta a cikin nasa, kuma shi ma sarkin sai ya tara makarrabansa ya yi shawarce su. Allah ya ce wa shawaruhum fil amr, haka ya ce ma annabinsa ka shawarce su da bisa duka al'amuransu. Haka nan kuke yi, haka nan malamai suke yi. Al-ulama warasatul anbiya, ku ne magadan annabawa, ku ne kuke nuna mana hanyar da za a yi. Wannan yana ba su tsoro, to shine ba sa so za mu komo a bisa wannan. Sanarwa da ta fito daga ma'aikatan ministan tsaron ƙasa, ita wannan sanarwa ta tabbatar da cewa a ranar jiya 'yan ta'adda sun kai wani ƙazamin hari a Tabatuwar kusan iyaka da ƙasar Mali. Harin ba shakka a cikinsa sojojin Niger 29 suka rasa rayukansu, yayin da wasu biyu suka samu munanan raunuka. Sannan ta tabbatar da cewa har ila yau sojojin sai nasarar kashe 'yan ta'adda gwamman 'yan ta'adda, kana suka kona ko suka lalata wasu motunan su 15 tare da karɓo bindigogi da harsasai masu ɗimbin yawa. Da sunan shugaban ƙasa, haka zalika shugaban majalisar koli ta ceton kasa CNSP, ministan da ke kula da harkokin tsaron kasa General de Corps d'Armée Salif Modi ya isar da ta'aziyyarsa zuwa ga iyalai, yan uwa da amna arzikin sojojin da suka rasa rayukan nasu, yayin da su kuma waɗanda suka samu raunukan ministan ya yi musu fatan Allah ya koro musu sauki. Tuni dai gwamnatin ta keɓe kwanaki 3 na zaman makoki a ko ina cikin faɗin ƙasar nan. To a fadar shugaban kasan kuma mu sanar da ku cewa shugaban kasan bugu da kare shugaban majalisar koli ta ceton kasa CNSP General de Brigade Abdurrahman Chani a ranar yau dinnan ya gana da jakadan kasar Rasha da ke aiki a nan Niger. Hulɗa tsakanin kasar ta Rasha da kuma kasar Niger na daga cikin muhimman batutu wanda suka tattauna akai. Daga nasu bangare ministan kasuwanci ya kira wani taron manema labarai domin yin raskuna dangane da ziyarce-ziyarcen da ya gudana a ranar jiya, inda ya kasance a shagunan manya-manyan 'yan kasuwa masu shigowa da kayayyakin abinci musamman shinkafa. Ministan ya yi waɗannan ziyarce-ziyarcen ne domin ya ga halin da ake ciki game da zancen samar da shinkafa a cikin ƙasa, musamman a daidai lokacin da farashin shinkafa ya yi hawan gwabran zabo a cikin ƙasar nan. Ga dai ƙarin bayanin da minista Asuman Saidu ya yi wa manema labarai. Wannan tahiyar da mun yi ta tana da nihi biyu. Na farin dabuwar shine don san da abinci na shinkafa wannan bisa ga wacce ta muke. Na biyu shine gwamnati ta samu bisa ga wannan tahiyar matakin nan da ya kamata ta ɗauka, saboda lokaci duka bai kamata ba a ce wani abu ya riga yin ba, a ya kamata a ce an yi anticipe ko ma menene ka hanyar faru.
to shine mun kai kuma alhamdulillah ba mu samu opposition mana 'yan kasuwa dukansu duka sun tura mutanensu duk inda mun ka tahi an taka mun samu an buɗa mana dukan mun gani kuma sai mu ce alhamdulillah. Me yasa nake ce alhamdulillah saboda lalle akwai wasu manganun ne da mun ka zo mun iske abinci amma abincin da yawa ciki shine maka shine mai shine gari na yamburu duka wannan akwai shi don bisa wannan ne sai mu ce ke unhwanin hitar da mun kai mun same shi yanzu munaye makingi gwamnati kamar yadda kun ji shugaban kasa ya gai abinci na dan kasa abinda za ya ci ba abin wasa ba ne da su 'yan kasuwa da mu gwamnati da waɗanda ga taya sosai 'yan kasa kowa yana bisa ga wuyan shi na ya tashi saboda ya sa duka nigeria inda yake ya ci ya sha sai mu ce ma 'yan kasuwa su kokarta abinci su yi ta kawowa amma su dibi tahiyar da take su san da yau jiya sun samu yau sun samu duk abin da ake samu cikin lahiya na aka yin shi kuma lahiyar nan gwamnati ce ke yin shi ke bada ta lahiya kenan ya kamata su ma su ka goyon bayan su paske abin da ake ce ga mutane su yi ta masu ce ke ana sha da baya a ƙarya ne tunda gwamnati ta ce adda ƙarshen ta ɗauki matakin ne saboda shi ne muke son mu gane mu juna duka a gane mu juna kowa shi juyan rolkin shi dai an ka ce wahala 'yan ƙasa wahala kowa ce kenan ban ma yarda a ɓata muna tahiya wannan bayayewa saboda shi ne muke son duka inda mutane suke wanda sun san suna da hannuwa cikin kasuwanci to su tahi tsaye su ma su kama rolkinsu ne na 'yan ƙasa ɗan ƙasa bai kamata ya gana shi ba shi na cikin mugun hali ya ce ya bar shi hakan nan ga mutane su manta da gwamnati in ta kai cikin wani lokaci tana iya ɗauka abin nan naka ta yi abin ta girama da shi gan mutane su manta da wannan don ba a kai ga wannan lokaci ba a zuwa kuma ga wannan amma mutane su tahi tsaye su saki jikinsu su mai da abin gada ya taho da ake nan ana yin shi ciki ba abin nan da za ya jima ba abu ne wanda yake inda an ka tashi an ka kama to insha Allahu ita za mu yi ciki kuma gwamnati tana nan bisa ga wannan hanyar na a ta cikin gaugawa Niger dai alhamdulillah kuma yunwa ba a yin ta nan cikin ƙasa ga tamu inda yarda Allah in kun ka lura yau ga yadda muke ta yau abincin ɗan ƙasar Nijar yanzu wanda yake da ƙarfi kwarai shi na shinkafa da abin da muka sani haci ne mai yanzu duka yawancin mutane shinkafa ta suka ci saboda shi ne kuke ganin kama duk abin da yake shigowa sai aga ka baya isa don shinkafa ce mutane suka ci kwarai yanzu kenan bisa ga wannan ya kamata duka manoma wanda suke noman shinkafa nan ya kamata a sake tahiya da suna sai dama mutanen kasashen waje wanda ke zarfa suna sayan shinkafa wannan fadi ana taya ana sayarwa ana gyara wani wasu kasashe can to ya kamata wannan a bar shi saboda nan cikin kasanmu muna da kamfani biyu waɗanda suna sayan shinkafa wannan suna gyara ta ana sai da mutane to ya kamata a ba da ƙarfi a goya musu baya saboda su samu wannan shinkafa da ake noma nan kasanmu ta tsaya nan gare mu ta yi ma 'yan ƙasa amfani. Na biyu shine kuma mun ka gane da dole sai mun koma bisa ga mu tare da a samu a gyara harkokin opvn ta samu bisa ga duk abin da aka na infrastructure wannan a rika amfani da su saboda talaka duk inda shike ya samu abinci na nashi cikin gauga kuma ya sami shi kusa gare shi don ku wannan magana ce nake so in kara kuma mu da kanmu ya kamata mu goya ma wannan structure a kama musu 'yan kasuwa su kuma ya kamata wanda adda hali
su shiga noman shinkafa tunda muna da hilaye da yawa wanda ga ruwa ya kamata a ce mutane suna noman wannan. Yawan kun kadi ba wasu kasashe kamar ku ɗauka yanzu Burkina, ku ɗauki kakin Mali, ku ɗauki kakin duka wanga da kusa gare mu suna shinkafa da suka noma ita suka ci da su. To mu muna yin wannan saboda dabar hili mu mun hidi yawa hili. Ruwa muna shi muna ana waran da ruwa sai ba mu da abin ga teku amma muna da ruwan ƙasa wanda babu wani cikin su wanda adda irin su. To ne ya kamata a ce mun yi unhwani da wannan mun sauya tahiyar tamu saboda mu shiga cikin lokaci. Dan lokaci yanzu ba ka jira wani ya taya ka maka da wani waje kan ya kamata kai maka kanka. Wata muhimmiyar tauga ta ma'aikatan ministan noma da kiwo karkashin jagorancin mataimakin sakatare janar na ma'aikatan ministan noma da kiwon ta kai wata ziyara aiki a cikin jihar Difa domin duba inda aka kwana dangane da ayyukan na yi ma dabbobi alluran rigakafin kamuwa da cututtuka. Ga dai wakilinmu na huskar jihar ta Difa Abdurrahman Bukari da karin bayani a cikin wannan rahoton. Ma'anar wannan rangadin da ita wannan tawagar ta yi a karkashin jagorancin mataimakin magatakardar ofishin ministan da ke kula da noma da kiwo shine na ganin yadda ake zartas da wannan aikin na fushin dabbobi a nan cikin lardun Difa. Wannan kuma biyo bayan kaddamar da wannan aikin da ministan da ke kula da noma da kiwo yayi a garin Ingal. Banban da haka wannan tawagar za ta yi amfani da wannan damar domin ganin yadda damuna ta zamanto a game da zancen ciyawa, inda a wannan shekarar ta bana al'amarin na bada tsoro a wasu yankuna na lardun Difa tamkarar karkarakin Jandi da ke cikin kwamitin Gaskeru, inda a nan ma wannan tawaga ta yada zango domin saduwa da makiyaya. Akwai sallar gishiri da ake kema kirsale. To bana wannan sabon gwamnati da ya zo yake ba lokacin sallah ba ne, lokacin adiba bukatun mutane a daidaita a gyara musu ayyukansu don a ci gaba. Don shi ne ministan mai kula da noma da kiwo Alhaji Maman Usman ya tambaye gwamnati a yi dubara a yi shaushawan bisashe don cututtuka suna da yawa a rage asara. To kamin sallar nan sai aka ce shaushawan ne za a yi. Cikin shaushawan nan ne muka samu magani da aka gwada muku kwanakin baya, sai muka zagayo mu gani hanyar da magungunan nan suka bi. Lalle ko alhamdulillah da muka ta yi akan hanya ma muna gani akwai matsaloli. Wani irin matsaloli a da kwai? Makiyaya suna nan suna dawowa wajen fannin noma, wajen kudus, abinda ba mu saba ba. Maharin wannan mine ne? Babu kyawa, bana ba mu ji dadin damana ba ko kadan. Amma sai mu ce alhamdulillah abinda Allah ya yi sai mu yi kokari mu yi aiki da shi. Bisa kan wannan ne muka yi shaushawan. Bayan shaushawan akwai abinda muke kin da parasitan, magunguna masu kashe su saye cikin ciki. Bayan wannan akwai vitamin. Don mi vitamin? Bisan da bai da karhi bai koshi ba, bai da karhi kenan muna gudun cuta a kara musu vitamin don mi, don su samu dan karhi, su samu rayuwa, mu samu dan nono kadan ko kiba kadan kahin mu sa su a kasuwa. Lalle ko alhamdulillah mun gamu da maciyaya mun yi musu magana sun yi murnan da wannan. Yanzu war haka alhamdulillah mutane na zuwa ta pipi ana nan ana shaushawa. Bayan shaushawan sun yi kukan da suka yi kuma wanda muka gani ne. Yau filin banza adda kwai inda ya kamata mu samu kyawa babu. A Azawa maciyayi kahin ya samu buhu guda na haci sai ya sai da bunsuru 3. Wannan babban matsala ce. Bayan wannan akwai inda kyawa kadan babu rijiya, babu ruwa, wannan kuma matsaloli ne. Sai suka tambaye a yi musu rijiyoyi, a kawo musu dussa mai rahusa inda gwamnati ya saba, wannan zai rage musu asara sosai. Kuma mu ma mun gaya musu su yi kokari duk masu bisa da yawa yau su rage. Yau ba lokacin da za a ce yana da 1000 kaza, a'a. Gwanda ake kana da kadan masu kyawo masu baka nono wanda ka sai da za ka samu kudi mai albarka yahi da yawa mu kai shi wajen mahauta. Ko mahautan gwanda ake mun kai bisa kwarai. Ita dai wannan fitar na ƙara tabbatar da niyyar magabatan wannan ƙasa tamu domin ceto makiyaya tare da dukiyarsu.
mu karkare shirin da waɗannan rahotannin guda biyu da abokanmu na jihohin Agadez da Damagaram suka aiko mana dangane da irin yadda aka koma karatu a ranar jiya a cikin waɗannan jihohi, musamman gwamnonin jihohin guda biyu ne kowane daga nasu bangare ya gudanar da ziyarce-ziyarce. Ɗalibai da malaman ba da horon ilimi na boko a yau ne suka kama hanya zuwa karatun boko bayan sun shanye watanni 3 na babban hutu. Albarkacin haka nan ne a yau da safe gwamnan jihar Agadez Shina David Ibrahim Isa ya kai ziyara a cikin wasu azuzuwan makarantun nan boko na gwamnati da masu zaman kansu domin gani ma ido yaya ne tashin karatun boko na shekara bana ya kasance a cikin wannan jiha ta Agadez da tubara kalla sai a ce duka inda gwamnan jihar Agadez ya kai wa ziyara ya isko ɗalibai da malaman koyarsuwa a shirye sai kama aiki. Tashin karatun boko da ya zo daidai kan cikin wasu halayya ne da ƙasa take ciki. Gwamnan jihar Agadez Shina David Ibrahim Isa a cikin wannan ziyara ya raba ma ɗaliban kayan karatun boko kakin kuma ya ƙara musu kuzari da musu fatan shekara ta alheri. An ɗauki duka matakan da suka kamata na kyautata tashin karatun boko na shekarar bana. Magashin garin Agadez Abdurrahman Turawa. Mun zo mun zagaye cikin duka lakwaloli na garin Agadez. Yadda kuka gani talibai sun zo lakwal, mushina sun zo kuma an ba da kayan aiki. Gwamna ya yi amfani da wannan lokaci na jan hankalin matasa kan cewa wannan tayya ta ƙasa da ake yi tasu ce, su ne ake nema ma gobensu. Ya ba da sako na shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Chani da shugaban gwamnati Lamin Zen kan cewa wagga sabuwar tayya da aka yi tayya ce ta a kama ma ƙasa gaba ɗaya, arzikin ƙasa ya komo ga ƙasa, 'yan ƙasa su shiga gaban tayyar ƙasarsu. To yara sun gane ma wannan manufa kuma alhamdulillah gara Agadez babu matsala ko guda wadda aka tabbata wadda za ta kawo cikas ga tayyawa ga lakwal ta wagga shekara. Shine magabata suka ba da jan hankali ga duka wanda yake harkar lakwal ta shafe shi kan gurin da ke ƙasa ke da. Bana ga yadda mushina da yara duk suka faɗi lakwal za ta taya lahiya, babu wata matsala da muke dibi akwai ta. Gwamnan jihar Agadez tare da tawagar da ke rake shi sun ziyarci makarantar CS a waje da cibiya ta koyon ayyukan hannu CFPT da makarantar ajin karamin ilimi ta Misrata da CS Bribe Gasa da sai Franco Arab Asode, duka inda suka bi sun isko ɗalibai da malumai na ba da horon ilimi a cikin fara'a da fatan shekara ta gudana a cikin tsanaki. Albarkacin wannan kama karatu na bana, gwamnan jihar da magaram wanda yake tare da rakiya sauran magabata na bariki da na gargajiya, daraktoci a fannin ilimi a kowane fanni, wakilan kungiyar iyayen yara, sandika daban-daban a fannin ilimi, ya zagaya a makarantu da dama domin duba da lura da komawar 'yan makarantar da malumansu azuzuwansu, kama tun daga makarantar ba da horo game da dabarun ayyukan hannu wato LP ana zuwa makarantar firamare mai sunan Abbalele, kwaleji mai lamba 7 inda ake koyar da harshen larabci da faransanci, sai kuma a ƙarshe makarantar EPAC inda nan kuma ake koyar da al'adunmu na gargajiya da muka gada. A ko ina gwamnan jihar ta da magaram Colonel Isufu Labo ya lura da akwai alama ta kware ta kama karatun na bana, kuma ya gamsu sosai da yadda yara suka lakanci karanta sabon taken ƙasa. Jim kaɗan bayan ya kammala rangadin nashi, gwamnan jihar da magaram ya mana bayani bisa kan sakonni daban-daban na jawabai da yi a cikin makarantu daban-daban. Musu jawabi, musu gargaɗi domin wagga shekara mu samu ci gaba cikin jihar mu a huska karatu gaba ɗayan shi. Mun musu jawabi bisa kokari wanda gwamnati ya yi na kawo kaya isasshi waɗanda za mu aiki da su cikin wagga shekara. Allah da yarda shi jiya mun karbi mota kamar 3 wanda suka kawo mana kaya, kowace tana dauke da ton 50 na kayan aiki na ecole, kenan in an gama su sun yi ton 150. Wannan kaya sun zo kuma mu umarci mayan shugabannin wannan sashe na karatu su yi kokari cikin kwanaki kaɗan su aika wannan kaya cikin kowace makaranta wadda ke da cikin jihar mu. Sai mu ce kuma mun masu jawabi bisa halin da ƙasar mu take ciki, kowa ya kama jikin shi, mu haɗa kanunmu domin mu samu nasara. A nan cikin jihar Zandar mun samu ci gaba dangance ga ƙarin ilimi
tunda a shekara 2021 muna da kaman kashi 20 bisa 100 a ci gaba na karatu. A 2022 mun samu kusan kashi 30 da wani abu. Shekarar ta kare kenan ta 2023 mun samu kamar kashi 50 bisa 100 na ci gaba. To shine muka kara musu karfin gwiwa domin wagga shekara ta tsakanin 2023 zuwa 2024 mu samu mu kai kashi 70 bisa 100. A ƙarshe gwamnan jihar ta da magaram da sauran magabatan sun rarraba kayye da sauran kayan aiki ga ɗaliban shaidar ba da izinin soma karatun a wannan shekara ta 2023-2024 a hukumce a fuskar jihar da magaram. To masu kallon sauraron mu da wannan rahotannin muka zo karshen shirin namu na maraicen yau a madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran nake muku fatan alheri mu huta lafiya labaran sashen Hausa sai kuma gobe inda Kubra Illo za ta zo muku da wani sabon shirin.